Sunana Reverend Polycarp Zongo, ni pastor ni COCIN LCC Wildlife Park, Plateau State, Nigeria. Ranar Litinin 19 ga watan goma na hanya zan je taro a Gombe, sai na sadu da sojojin Kailafa suka kama ni a hanya. Yanzu nan ina hannunsu. Ina roƙon gwamnatin Plateau State Right Honorable Barrister Simon Lalong da kuma shi Senator Plateau North Dr. Barrister ID Gyang da kuma Christian Association of Nigeria da kuma COCIN su taimaka su cece ni daga hannunsu. Sun kuma kama waɗansu mata Krista guda biyu su ma suna nan. Na roko ku taimaka domin a ceceranmu daga hannunsu.